أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يضلل الله فلا هادي له ومن يهد فلا مضل له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Na farko, sunana Shatima Gwani Adi Lawan. Cikakken tarihi na ni dan Maiduguri ne, haifaffen cikin Maiduguri. Ni tarihi na ni ba komai bane, ba dan kowa bane. Ni almajiri dan almajiri. Babana yau rasuwan shi wajen shekara 8 zuwa 9. To ya bar mu maza 10 mata 2. A cikinsu ni ne karami. Kuma dukanmu yawanci almajirai ne. A cikin 'yan kasuwa akwai. Kuma a haka abubuwa da dama na yi. In tarihi na zan lissafa muku, za mu yi ni ba zan gama ba. Dan abubuwa da dama na yi, kasuwanci kala-kala na yi, abubuwa da yawa a rayuwa na yi. Amma daga ƙarshe na zauna a karatun, kuma ina yin business na duk inda ya kamata. To abinda yake tafiya, tarihi na, ina zaune ba zan manta ba, yau kimanin shekara 5 zuwa 6 mutane sun fara kira na wannan nadi na farko na Maiduguri nan. Na ce a'a, ni bana bukatan wani sarauta wani abu. A haka dai yau gobe sai wani amini na ya kira ni, yana Abuja, ya yi mun magana akan batun wannan abin. Ya aka yi mutane su kawo ma abu kake, ya kamata ka karba tunda ba kai kake nema ba. Na ce to ba damuwa, zan yi shawara. A haka dai sai mai martaba, Allah ya kara yawan ranshi, Allah ya kara mishi daraja, ya kira ni, na je na same shi. Da na same shi, bai nema shawara na ba, bai gaya muku kawai ba, ya ce min dai kawai na baka shatiman malamai na Maiduguri. Na ce to ranka yi dai, na gode. To bayin da za a yi ni musu da shi. Sai na zo gida, ina yin ta shawara ko zan ba wani ko me zan yi. A hakan dai shawarwarin da na yi duka mutane suka ce in karba. Sai na karba. Wannan shine samun sarauta na farko. Na biyu nan shi ma ban sani ba, ba zan manta ba. Lokacin ina Lagos ne, wani ya kira ni a waya. Ya ce kai ne Shatima kaza? Na ce eh. To ya kake, lafiya? Alhamdulillah. Wallahi muna so mu yi shatiman malamai na Abuja, amma akwai mutane sun fi 100 wayanda sun kawo sunansu. Amma duk da haka muna so mu samu wanda zai yi amfani da mutane, zai yi amfani da jama'a. Shi sarauta ba abu ne wanda za a baka ka je ka zauna kai kadai ba. Dole za ka nema wanda zai yi amfani da mutane. To a tarihinka, mun nemi tarihinka, kai mai amfani da jama'a ne. Saboda haka shine mun yi shawara za a bu haka. Na ce to na ji, na gode, amma ku yi hakuri, ku ba ni ko sati 1 zuwa 2, zan yi shawara, zan kira ku. Kafin dai zuwa sati 1, manyan mutane da dama sun kira ni akan nan. Suna kira na. Na ce to bayin da za a yi mutane su yi min wannan abun, na ce yanki. Na ce to na amince, ba damuwa. Shine ina zaune, an kira ni, sun ce ai sun zo Maiduguri ma da appointment. Na ce to ba damuwa. Sai mun sa lokaci, washe garinsa sun kama appointment a main house namu na Bulabirin.
na karbo. Wannan shine tarihi na biyu. Kuma a cikin tarihi rayuwa na ni babu abin da na fi so in ga ina taimakawa mutane. Babu abin da na fi so in ga a duniya ina taimakawa mutane. Dan har mai girma gwamna da kanshi ko yana magana a cikin mutane yanzu abin da zai gaya mutane, ba za ku koyo halin irin Shettima ba. To mutane ne ba su gane zamantakewa na rayuwa ba, ba su gane me zaman duniya ba. Ba komai bane za mu bar wa gwamnati ya zo ya yi mana. Duk abin da mu za mu iya yi, za mu yi a kanmu kafin gwamnati ya kawo mana gudunmawansa. In ba zan manta ba, wannan azumin da ya wuce ana kokarin sa lockdown nan, sai na ji za sa lockdown. Sai na ga yanayin Maiduguri, halin da mutanenmu sun shiga, halin da 'yan kasuwanmu da manomanmu suka shiga. Na zauna na yi nazari, na ce to mutane babu abin da ya same su, haka ma ya yake yanayin zaman su, balle a zuwa kulle su a gida. Wannan abin kamar inda mini an yi min ba zan ji daɗi ba. Abin ko ba corona, akwai corona na yunwa ko? To shine na yi nazari, na ce me za a yi in tallafa wa mutane na. Sai na zauna na yi tunani ya za a yi, sai na yi wadan shinkafa da semo. Sai an yi sali, na kira commissioner of police na mishi bayani, na ce to ni fa abin da nake so ni gashi ina so in taimaka mutane na. Kuma wayan da nake so in taimaka, ina so in ba buhun shinkafa daya da semo daya kowane mutum daya, ina so in ba mutane 5,000. Ya ce to ba damuwa, yanzu me kake bukata? Kaga duk inda za taru mutane 5,000, to na kirki zai zo, na banza zai zo. Ina neman security ne isasshe. Ya ce to ba damuwa. Sai ya shirya mun security, sai na sa su kacalla sauransu sun yi wani kati. An yi wani kati an kawo, an raba a mutane. Sai aka zo aka ba da wannan abincin. Da an ba da wannan abincin, farko wanda ya gode mun gwamna ya kira ni ya ce da kowa masu kuɗi garinmu in suna yi irin nan, ba za mu samu irin halin nan ba. Haka muna tafiya bayan azumi, da bayan layada kwana 2 ne ko 3 a can irin Bulabulin wani wuri bom ya tashi. Lokaci ina Abuja, kaga anguwana ne inda aka haife ni. To bom ya tashi, dan na ji bom ya tashi da bayan magariba bom ya tashi. Washe gari na nemi bukin na zo, na je na gani wurin. Lokacin da na je, gwamna bai je ba, shehun Borno bai je ba. Na je na ga wurin, na shiga na gani. Sai na kira mutane na ce to ni yanzu abin da nake so harin kai ku ne. Yanzu mutanen da suka ji ciwo, ina je mutum 6 ne zuwa 7. sai na gansu suna zibi a gida. Na ce ya wayin nan? Aka ce bom ne ya taba su ai. Na ce ba za ka yi su asibiti ba? Sai an ce ai an kai su asibiti general, an sa musu allura, an yi waye an zo. Na ce to ba damuwa, yanzu abin da za a yi, ina da private asibiti nawa, sai ku je can. Sai na kira doctor na yi mishi bayani, sai aka kai su can. Sai na kira mutane anguwa, na ce waye ne bula ma anguwan nan, mai gari kira mai anguwa ko. Sai an ce ga wannan mai anguwa, yanzu ni abin da nake so da kai, ka kira kan mutanenka. Ni wannan bom, rushe-rushen da bom ya yi musu nan duka zan gina. Yanzu ina tafiya zan tura injiniya su zo su duba gidan. Zan gina gidan, shaguna guda 4 da ya kone shi ma abin, sai kai sari mene ya kone a cikin, sai ya kawo mun list, zan bada, sai ya kayansu su ci gaba da harkansu. Na ce to ba damuwa. Sai na yi musu bayani haka, na tafi na tura injiniya da yara na sun je. Sai gwamna ya zo wajen, ya zo ya duba wajen, sai ya yi magana zai gina musu. Sai an gaya mishi excellency ya yi Shettima ya zo. Ok, Shettima ya zo,
ya ce me ya fada, ya ce gashi abin da ya fada. Ya ce to mun gode, na gode, dama na san inda har ya zo zai yayi. Ce to na gode, ba damuwa. Sai yana komawa ya kira ni, ya gode mun, ya ce ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Shine abin da ya sa na ce in zan fada muku tarihi na da abubuwan da na yi ba zan iya lissafa ba. Gaskiya alhamdulillah, mutane abin da zan janyo su in ba su tabbatar ba kar su yi zance. Maiduguri mun samu lafiya alhamdulillah, muna cikin koshin lafiya, muna zaman lafiya inda muke so za mu iya zuwa mu dawo. Wuraren da ba lafiya dai bai wuce waje 2-3 ba. Ka san duk garin da an ce tsaron su rashin lafiya ya same su, kafin a samu lafiya ingantacce duk inda kake so ka je dole sai an hada da hakuri. Amma in ba haka ba, yanzu misali cikin garin nan babu inda ba za ka je ba. Wuraren da ya kewaya garin nan babu inda ba za ka je ka dawo ba. Ko karfe 10 dare kowane lokaci za ka iya zuwa ka dawo. Bayin da za a ce Maiduguri ba lafiya, harkokinmu ana yi. To Allah ya ce wa fi amwalikum haqqun lis-sa'ili wal mahrum. A cikin dukiyan da Allah ya baku akwai haƙƙi masu roko da wayanda sun rike kansu ba za su roke ba. Saboda haka ai in ka lura a cikin masu kudi, wayanda suke kyauta da wayanda ba sa kyauta, cin gaban dukiyansu ma daban. Kuma annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Irin taimakon mutane ko yawan sadaka ko kuma tallafawa mutane, abubuwan da Allah ya fada cikin Qur'ani, ya lissafa gurare da dama, ya fi wuri dare inda Allah ya lissafa. Babu inda za a yi ka taimaka wani kuma dukiyanka ya ragu, sai dai ya karo. Abin da zan janyo hankalin mutane, in ka lura shi dukiyan in Allah ya baka ba kai ya ba, ya duba dai me za ka yi a dukiyan. Allah ya jarabce ka da talauci, shi ma jaraba ne. In ya baka arziki, shi ma jaraba ne. Me za ka yi? Ni abin da zan kira mutane masu arziki su ji tsoron Allah, su yi hakuri. Dama dukiyanka ka cire ka ba wani akwai wahala, amma duk da haka a yi hakuri, a taimaka wa juna. Mu ci gaba da taimakon mutane. In ka lura duk wanda yake taimako, mutanen garinsu da kowa yana son shi. Amma wanda baya taimako ko wani abu ya same shi, ba za ka ga mutane suna wani magana a kan shi na alkhairi ba. Shine kiran da zan yi wa mutane. To masha Allah, amin. Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya, kasanmu gaba daya da kasashen musulmai duka. Allah ya bamu lafiya. Wannan annoban da ya shafi duniyan nan gaba daya, Allah ya yaya mana shi. Allah ya bamu zaman lafiya. Allah ya kawo mana alkhairi kasanmu gaba daya. Wa sallallahu wa sallima wa barika ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ma hum bi karamika wa judika ya arhamar rahimin.